kai ne mafita bulkair sarki kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki. Sufa Allah kuma kai ne kai suna kai ka kage ni sannan kuma kaga cikin jikina ka yarda in tsara baitoci a gurin mai gidana sirrin Allah ya Rasulallah ya bin yabona kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki tsira ka daɗa ga wanda sansa ne ya zamo mafari annabin Allah shine farkon dukkan lamari ahali da sahabbansa su ne cika ta bure auliya shuti jani barhama shehu fito hilkairi kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki assalamu alaika na farkon fara sarki sallamar girma a gare ka nake sarki ga sarki annabin rahama kai ne cikar haske na mulki ruhul hajaratu manba'ul khair kai kai min masauki kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki farkon zance kake ya limamin annabawa sunan ka kadai ya wadaci halitta sirkewa to ashe kai ne furcin mu ko rana ta tsayewa la ilaha illallah annabi a gare mu ka zama garkuwa kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki kaunar ka Rasulallah mun shaida akwai daɗi mafi kasai ta nabiyin layi cikar muradi kai kake banta kai bauta ya sirrin wujudi rayuwa mutuwa kai ne gatanta alhadi kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki kai dai Allah yake yabo kuma yayi ma kirare masanin kashe babu ko da akwai ku fahimci sirri kai da Allah ya annabi waye farko a fari kai kai wa Allah kuma kai wa halitta alkairi kai ne farko annabin Allah ka zamo gadana ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki ni ban da sani akan ka amma na ji ina san ka raba da abin da ka ba wa dukannin masoyanka Rabi'u Umar dan gata ne mai yin yabanka yaran zaki a haddara ta fito hikamin na ɗauka kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki kai ne farko mai yi wa halitta duka gata ya Rasulallah kai ne mafita bulkair sarki kai